ke magana akan abin da ya shafi wai raba kwana wajibi ne a shari'a? Raba kwana ga mijin da yake da sama da mace ɗaya wajibi ne. Na'am. Domin annabi sallallahu Allah maɗaukakin sarki Na'am. ya yi umarni da yin adalci a tsakanin mata, Na'am. har ya sanya shi ma sharaɗi fa in khiftum Allah ta'dilu fa wahida, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci tsakanin su ba to ku auri mace ɗaya. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan umarni na Allah na yin adalci. Anana Aisha radiyallahu anha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba mana kwana sai ya adalci, sai ya ce Allah wannan shine kaso, shine rabona a cikin abin da nake da iko akai, kar ka rike ni akan abin da bani da iko akai, kai kake da iko a kansa. Wato ma'ana abin da ke cikin zuci na soyayya ga waɗansu daga cikin matan, wanda ba lallai ya zama tokan cewa ya daidaita a wajen wannan ba, tunda baya cikin makadurin dan adam bane akan abin da ke gudana a cikin zuciyarsa. Amma rabon kwana wannan shine asali, kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abi Huraira, cewa wanda duk yake da mace guda biyu sai ya karkata zuwa ga ɗayarsu ya bar ɗayar, to zai zo ranar alkiyama gefen jikinsa shanyayye. Wato kowa ya gan shi zai gane kan cewa duk wanda yake mai shayayyen jiki ai ana gane tafiyarsa, ana ganinsa. To duk wanda ya gan shi ranar alkiyama alama ce ake nuna masa cewa wannan azzalimi ne a rayuwar duniya wajen rashin adalci ga matansa, baya raba musu haƙƙinsu na kwana daidai, haƙƙinsu na kwana a wajensu daidai wa daida.